ku yan kallo na da jama'a ta da duk wani mai kallon Dambe a Najeriya in dai kallon Dambe za ka yi to muna nan da gidan Damben mu Kado in ka zo Kado gidan mu nan na shema nan tsakanin nan gidan mu nan na shema nan Kado muna da gidan Dambe yanzu wanda zan aza insha Allah za mu yi muku Dambe mai kyau mai kayatarwa kuma Dambe anan da za mu yi muku Kado Esther sai mun ba ku tsoro sai mun rigita ku